Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To ina miko saƙon wannan bidiyon ne zuwa ga Muneerat Abdulsalam, wacce mutane suka fi kira da malaman lumansi. Wannan bidiyon na yi shi ne a gare ki Muneerat Abdulsalam. Ɗazu na hau Facebook sai na ga wani live bidiyo da kika yi wanda kika ce ki ba musulma ba ce, sakamakon wani comment da aka yi miki. Hakiki ba da tarihin rayuwarki, yadda kika yi faɗi tashi a rayuwarki har kawo yanzu. To Muneerat Abdulsalam, duk na ji maganganunki na cikin bidiyon nan. Tun da farko da kika fara, lokacin aihuwarki mahaifinki ba musulmi ba ne, mahaifiyarki ce musulma, wanda tun kina 15 years kika bar gaban mahaifinki kika dawo wajen dangin mahaifiyarki su ne musulmai, har suke ma kan cewar ba za su bari ki zauna a wurinsu ba, sakamakon suna tsoron rikicin mahaifinki karki musulunta ba tare da saninsa ba, tunda shi baya so ba musulmi ba ne. Muneerat Abdulsalam, cikin maganganunki ko kwance cikin tarihin rayuwarki akwai tausayawa, akwai kuma ƙalubale na rayuwa a ciki. So amma kuma karki manta, dukkan bawan da Allah ya halitta yana sane da shi, sannan kowane bawa akwai mujarrabinsa, akwai ƙaddarar rayuwarsa, wanda har in kai ƙoƙari ka samu ka haye, to akwai wani lada na musamman da Allah Ubangiji ya mata tanadi. Don jarabta baiwa ce, ba ma kowa Allah yake jarabta ba. So tunda Allah ya jarabce ki, me ya kamata ki ƙoƙari ki cinye wannan jarabtar. Yes, na tausaya miki, na tausaya wa rayuwarki. Kuma ita a rayuwa Muneerat Abdulsalam, kowane bawa da kika sani akwai tasa jarabtar. Yawwa, iya gidanki kika sani, ya kuma kan kika sani. Wani da za a gaya miki ko ya fito fili ya faɗi yadda rayuwarsa ta kasance, to wallahi tallahi da sai kin mashi kuka ma. So me ya kamata ki yi? Bai kamata ki ringa fraudin cewa yes ke musulma ce, kin karɓi musulunci, kuma a ƙarshe gashi saboda wani can ko wasu sun ɓata miki rai ba. Duk abin da za ka yi a rayuwa ka yi shi saboda Allah. Duk abin da za ka yi a rayuwa ka yi shi saboda Allah, domin ita kwanciyar kabari ba tare da wani za a haɗa ka ba. Kuma dukkan bawa da Allah subhanahu wa ta'ala zai wa hisabi, ba tare da wani Allah zai haɗa ya mishi hisabi ba. Kowa hisabinsa daban, kuma kowane bawa yana saɓon mahaliccinsa. Amma mu kasance masu yawaita istighfari, kar mu kasance masu yawaita zunubi, mu kasance masu kwatanta aikin alkhairi. Ko da personal kana saba mahaliccinka, tunda ba bawan da zai ce bai ya saban Allah. Ƙarya kake, kowaye kana saban mahaliccinka wallahi. Annabi Muhammadu ne tal, shi ɗaya ne wankakke tsabtatacce wanda bai taɓa saba mahaliccinsa ba. Amma duk wanda kika sani yana saban Allah. To amma saban Allah ko za ka yi, kar ka nuna wa duniya, domin in kai haka kamar kana fito na fito ne da Allah. Allah ya ce abu haramun ne, kai kuma kana halatta shi. To wannan bai kamata ba. Muneerat Abdulsalam, na ji rayuwarki kuma kin yi kuka, na tausaya miki, amma kina da laifi. Ni ba malami bane, kina da laifi Muneerat Abdulsalam. Kin ce lokacin da kika je masallaci a Abuja kika karɓi kalmar shahada, ba wani
musulmi babba da ya fito da zimmar ya zo gurin ki wai yana son ki zai aure ki, sai dai da maganar banza suke zuwan miki. Wannan ya zo ya ce miki ku haɗu da shi a hotel kaza, wannan ya zo ya ce miki ku haɗa. To fa kar ki manta Muneerat, ba fa wanda ya san zahiri sai Allah, ba kai wanda ya san baɗini sai Allah, sai rabbus samawati. Mu zahiri muka sani. To don haka duk wanda zai kalle ki Muneerat Abdulsalam, zahirin ki zai kalla, bai san baɗinin ki ba. Kin ce ke ba 'yar iska bace, yes, hakan ne, in hakan ne yadda kika faɗa. To ya za a yi mu mutane mu tabbatar da cewa ke ba 'yar iska bace, ba mazinaciya bace, alhalin ba mu san me ke cikin zuciyarki ba sai rabbul izzati. Mu zahirin muke kallo, ba mu san baɗinin ba. Bi ma'ana kuwa postin ɗin hotunan da kike yi da postin bidiyo da kike, ki sa kaya na rashin ɗa'a, jikinki a waje, ko postin da kike kina kukan nan, digar da kika sa mamunanki duk a waje suke. Muneerat Abdulsalam, na ga hoton da kika ɗauka daga ke sai fan sai biriziya. Ta ya za a yi wani fasiki ba zai kwaɗaita sha'awarsa a gare ki bai zo miki da buƙatarsa, alhalin ke kika a bayyanar da hakan a gare shi? Ya kamata ko me fa za mu faɗa mu ringa yin tunani, ko me za mu faɗa mu ringa yin tunani. Duk wanda ya zo wajenki da zimmar wani ashararanci, ke kika ba shi kofa Muneerat Abdulsalam, ke kika ba shi kofa Muneerat Abdulsalam. Da baki wannan hotunan ba, tunda duk wanda ya ga wannan hotunan, ba ruwanmu da business ɗinki, ba ruwanmu da business ɗinki. Kin ce part of business ɗinki ne, ke artist ce, kina koyar da ilimin yanda ake zamantakewa na saduwa. To a musulunci mu ba mu ga haka ba, tunda ba a turo wani manzo ba wanda zai karantar da abin da kike faɗa, domin an saba wa shari'a. Wannan personal, wannan wani hurmi ne daban wanda yake sirri ne tsakanin ma'aurata. Bai kamata kai wani ɗan adam ka fito wai kana koyar da yadda za a yi wannan sabgar ba. Wannan ba kyautuwa ba ce, kuma ba dacewa ba ce Muneerat Abdulsalam. Domin kwan abubuwan da kike faɗa, wannan bidiyon da kike yi na karatun naki, wato lumansi, da shi da BF bai da maraba Muneerat Abdulsalam, da shi da BF bai da maraba, na rantsi da zatin Allah. Me marabarsa? To kin ga kwan duk wanda zai ganki a wannan halin bai ɗauka tallan kanki kike yi. Duk wanda ya ganki a wannan yanayin Muneerat Abdulsalam zai ɗauka tallan kanki kike yi. Mu ba mu san baɗininki ba sai rabbul izzati, zahirinki muka sani. Ba za mu san cewa ke mazinaciya ba ce ko ba mazinaciya ba ce, wannan sai Allah sai ke, dan tsakaninki ne da mahaliccinki. To amma kin fito kin nuna tsiraitin jikinki, ya za a yi mutane wanda suke a shararru, wanda already daman kaɗan suke jira, to kuma sun samu damar, ya za a yi ba za su zo da ƙudurin bukata a gare ki ba Muneerat Abdulsalam? Ya za a yi ba su zo da ƙudurin bukatarsa a gare ki ba? Ya kamata duk abin da za ki ringa yi Muneerat Abdulsalam, ki ringa yi da hankali da tunani, ki ringa yi da hankali da tunani. Kowane bawa akwai jarabtar rayuwarsa, akwai irin ƙaddararsa, kuma kowane bawa akwai yanda Allah ya zai za a samar da shi. Tunda ina waɗanda ake cikinsu wanda ba ta aure ake samunsu ba, kuma ba su da laifi, ba su da laifi har ga Allah, tunda lokacin da aka samar da su ba su suka aikata laifin ba, iyayensu ne ke da laifi. Kuma Allah gafurar rahimu ne, in suka nemi tuba da shiriyarsa Allah zai yafe musu. Haka Allah ya kaddara a samar da ɗan ta wannan tafarkin. Kina ina za ki ga an samu yaro wanda ba da aure aka same shi ba kuma ya kasance malami? Ina 'ya'yan malamai da ake haifarsu
ina 'ya'yan malamai da ake haifarsu za ki ga ƙarshe mutum ya kaucewa hanya, ɗan malami ne amma yana abin da totally ɗan ma boka ba zai haka ba. Ai ba yanda Allah bai ya ikonsa, wannan hukunci ne na Ubangiji. Amma fa addininmu ya gaya mana, addininmu ya gaya mana cewa fa ba aure, kiristan namiji kirista haramun ne ya je ya auri macen da take musulma. Wannan haramun ne, wannan haramun ne. Musulunci bai ba mu wannan damar ba, amma musulunci ya baka dama kai namiji musulmi ka je ka auri mace ahlul kitabi, ka je ka auri mace ahlul kitabi. Wannan musulunci ya ba wa 'ya'ya maza wannan damar. Namiji musulmi zai je ya auri ba nasariya, ba yahudiya, amma musulunci bai ba wata 'ya mace damar tana musulma ba ta je ta auri mutumin da ba musulmi ba. To don haka Muneerat Abdulsalam ta ɓangaren ma iyaye, don ke ba ki da laifi a lokacin, tun da dai ba ki zo ma duniyar ba a same ki ba, tun da mahaifiyarki musulma ce mahaifinki ba musulmi ba. To waɗanda suka bada, ba wai ina ci miki mutunci ba Muneerat Abdulsalam, waɗanda suka bada aure na wancan lokacin na gatumarki ba su bincike ba ne cewa shi ba musulmi ba ne, suka ɗau musulma cikin tsarki suka ba wanda ba musulmi ba. To nan matin nan akwai kuskure cikin lamarin. Sannan kuma karka yawaita faɗin kai mai saɓon Ubangiji ne, karka yawaita, karka yi firawunin da aikin saɓon da kake yi, kuma karka kasance mai yawaita saɓon mahaliccinka, saboda ita mutuwa ba ta shawara. Mutuwa ba ta shawara. Lokacin da mutuwa za ta zo ma ba za ta yi shawara da kai ba, ba za ta yi shawara da kai ba.